Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da kowa da wannan lokaci. So a ranar yau dai muna ɗauke da wani babban labari, ko shi labarin sarkin aljanu. So a wata rana a wani gari ana ce mishi Shagalo. Akwai wasu samari guda bakwai sai suka fita za su je farauta. Suna cikin gudu sai suka haɗu da wata yarinya. To yarinyar tana zaune haka irin a gindin icce a zaune. Sai babba daga cikinsu sai ya tsaya sai yake ce mata, ke ko baiwar Allah, lafiya na ganki a wannan wuri a zaune? Sai take ce mishi, ai ita tana nan cikin wannan ƙauyen ne Shagalu, gidan wata tsohuwa. Sai ce mata, don Allah yana son ya san sunan ta. Sai ce ita gaskiya yanzu ba za ta iya faɗa min sunanta ba, sai dai ya same ta a gida inda take. Ana nan samari sun je farauta sun dawo, wasu haki sai je gidan su yarinyan inda yarinyar take zaune. Sai ke tambayar ita wannan tsohuwan, wai shin ina yarinyar da take zaune a nan wurin? Sai take ce mata, wallahi yarinyar da take zaune a nan wurin jiya da dare dama suna da alƙawarin za su yi tafiya jiya da dare, kuma jiya da dare ta tafi. Shikenan kuma shi samarin nan sai ga ya za a yarinyar ta ce kuma ya zo ya same ta, sai kuma ya zo ya samu bata nan. Sai ya ɗauki alƙawarin cewa lalle shi sai ya je ya nemo wannan yarinyar, wato Nafisa. To shikenan sai ta tara abokan shi guda bakwai, suka shirya za su yi tafiya. To kafin su yi tafiya dama malam ya ce musu idan za su yi wannan tafiya dole su tsaya su yi hankali, sabida a wannan dajin wanda za su fara shiga, daji na farko wato zuwa garin su ita Nafisai, wannan dajin na farko ba a shiga shi da rana sai da daddare. To kuma a wannan labarin sai kuma aka yi rashin sa'a, wa'annan samari guda bakwai sai suka shiga wannan dajin da rana, sannan kuma daji bakwai ake tsallakewa kafin a je garin su Nafisa. To ku biyo mu ku sha labarin wannan labarin mai daɗaɗawa, mai kuma nishaɗantarwa da kuma ban tsoro. Ku biyo mu ku sha labari. Wanda yake bibiyan mu a wannan channel din namu, da Allah idan yana sauraron wannan labari da sarkin aljanu, ya danna mana subscribe, saboda duk lokacin da muka ɗora ci gaban labarin sarkin aljanu insha Allah zai zo a wai shi insha Allah, domin labari ne mai daɗi kuma mai ban sha'awa, kuma zai zo a kowane lokaci insha Allah. Muna tare da ku masoya masu kallon mu da sauraron mu. Muna ɗauke da babban labarin sarkin aljanu. Labari ne mai tsayi kuma season. Na ɗan gutsuro muku kaɗan ne daga cikin labarin. Insha Allahu za mu fara saka muku shi daga yau zuwa gobe, jibi zuwa gata, in Allah ya so ya yarda. Assalamu.